sanda dai dan birni. Sani, what's the problem? Somebody blocked the road. Oh, could that be him then? Malam, da Allah dan dauke mana keken nan mana mu wuce. Yawa mun gode. Wow, look at what he's doing. It's finished. Can we go? Yeah, we can go. Please drive and let's go. Ikon Allah. Amma ni dai asara a duniya ai sai dai kuma ta rai. Amma wallahi na gama asara kai wannan kwai tsinan ne. Wannan ikon Allah. Dibirawa. Wannan bayan Allah da ma Allah zai sa in mata a can. Komai ma izo min da sauƙi. A'udhu billahi. Kaga shegen ana addu'a bata ci shi ba har ya dawo. Kai! Inna lillahi zai ƙara rage. Waila, kadai ba ta gane ba. A ban gane ka ba daga farko amma sai da na hango hancinka sai na gane ka. Hanci na? To kai abu ne dace me ta India. Allah wallahi din din din. Kafi kafi mere dil में hayaniya ta he. Kura dingiri haramun. Wai. Din din din. Ai gara ma da ka faɗi. Da ka yi ta indiyan nan ni da ka ƙara kashe ni. Kai jama'a. Sani. Yawwa. Ka ji ciwo ne? Eh to haka dai a yanzu dai ba ciwo. To. Yawwa. Kin ji ɗaya bai faɗi rijiya. Ina zuwa. What? Ya. Ina. Rijiyar? Tun da gashi Allah ya kawo maceci. Ki yi addu'a Allah ya sa a same shi da ransa. Allah ya sa a same shi da ransa. Ki daina kuka. Kin ga kukan nan ba fa'ida ba. Ki kira Allah. Ki kira Allah. Ki kira Allah. Ki kira Allah. Ki daina kuka. Ki daina kuka tunda Allah ya kawo mai ceto. Ya kuma ka je bariki kuma ka kura hankali za ka aikata mana a nan wurin? A'a, ba wai rashin hankali ba. Wai in jefa in ji tsawon ruwan, tsawon rijiyar. To yanzu ba rashin hankali idan ka jefa kuma yaron ya mutu ba a kansa. Wato da Allah zai sa ba ruwa a cikin rijiyar nan. Da yanzu na fito da ran. To banda so kake shigan kurbe ma? Da yanzu ka ji tanjan. To so kake shigan kurbe ma? Da Allah ni ku da. Kai! Alqur'ani yake. Gabara. Ku taimaka min da Allah. Ku taimaka min da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Yaya. Inna lillahi. Yaya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Qul huwa Allahu.
tabarakallazi bi yadihi ku taimaka min dan Muhammadin idza jaa nasrullahi ku taimaka min da shirman mangari kan girman mu ku taimaka min da banzan gari ba Allah kai taimaka min da banzan garin nan duk mazan garin nan ba wanda zai kai dauki lalacewar maza ta kai ta kawo da Allah ku taimaka min da wannan girma Allah ku taimaka min da kira malamudi a sannu sannu da dan birni bani tambarin dan birni da kare da bare baba are bani tambarin dan birni da kare da bare baba are ku bani tambarin dan birni da kare da bare baba are ku bani tambarin